Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Halan wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi. Mai magana naku a Saidu Rufa'i, Yola, Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri. Nake miƙa ziyarata da gaisuwata da fatan alkhairi tun daga farkon nomba, tsakiyar nomba har zuwa ƙarshen nomba. Da fatan dukkanin 'yan uwa masoya da abokan arziki suna halin lafiya. Kamar yadda nima nake lafiya, Allah ya sa haka, amin. To alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala, kamar yadda muka ƙudurta niyya, Allah ya sani, za mu taimaki 'yan uwanmu da magunguna kala daban-daban ƙwaya 100 a itace, wadda alhamdulillahi jiya, ko in ce dai daga fara mu dai mun ba da magunguna guda 2, mun ba da maganin ulcer, mun ba da maganin hawan jini. To yau kuma insha Allah za mu ba da shi ma kamar magani guda 2. Za mu ba da maganin wato maganin ciwon ƙoda da na ciwon zuciya ko na ciwon hanta, za dai mu zaɓi dai 2 a ciki mu bayar insha Allah. To 'yan uwa, kamar yadda na faɗa muku, magungunan da muke kawo muku muna kawo muku shine a sauƙaƙe kuma sadidan. Duk wa'anda dai suka san mu a social media, to muna da kyakkyawan zato da su, suna kyautata mana zaton duk abin da za mu kawo musu muna kawo musu abubuwa masu kyau, masu inganci, kuma wadda muke da izini a kai. To kuma dama yanzu muna zamanin faila ne, yau da muna zamanin jaki ne, aka dawo zamanin amalanken shanu, aka dawo zamanin amalanken ruwa mai taya 2, aka dawo zamanin akori kura, aka dawo zamanin tifa. An gane tifa wadda take iban yashi, daga tifa aka dawo zamanin tirela. To yau Allah ya kawo mu zamanin jirgin sama, yau Allah ya kawo mu zamanin jirgin sama, kaga faila kenan. To shi yasa in wakar ku yi mamakin yadda nake kawo muku bayanan a ɗan sauƙaƙe, kuma in ce muku maganin ciwo mai girma mai nauyi, ku je ku yi ku ga ikon Ubangiji. Babu wani magani da zan ba ku wanda babu sunan Allah a ciki. To ko iya sunan Allah kaɗai da na ce a tofa shin nan ai tawassuli da shi a sha, to kowa dai ya san sunan Allah ƙwaya ɗaya in za a tada buƙatun mutanen duniya gaba ɗaya, sunan Allah ƙwaya ɗaya, martabar shi a fadar Allahu ta kai ta magance wannan magungunan gaba ɗaya. To tana kuma ciwo ƙwaya ɗaya. Duk abin da za mu yi muna kawo muku shine a sauƙaƙe kuma kun fa ya ƙonu. Saboda haka duk wanda Allah ya jarabce shi da maganin wato matsalar lalurar ƙoda, an san matsalar ƙoda ko wannan dai shegen ciwon nan dai da za a ce kai ta shan rake ko kai ta shan ruwan suwan wota, kai ta shan ruwa a rana, ka sha ruwa jarka 1 ko galan 1. To maganin ta sadidan shine zan faɗa muku abubuwa ne guda 2. Na farko za ka sa a nema maka fitsarin raƙumi mai kyau, fitsarin raƙumi fiyo ɗinsa kuma mai kyau, aƙalla dai a sama maka shi kamar goran faro ƙarami ɗin nan, goran faro ƙarami, ko kuma gora dai irin wannan na kayan drinks ɗin nan, to a sa maka goran shi kowane iri ne ƙwaya 1. Sannan sai ka sa maka wani nonon raƙumi shi ma gora 1, shi ma irin goran nan drinks ɗin mun nan da muke sha na zamani, to kowane iri aka samu, ko goran fanta ko goran coke ko goran pearless ko goran faro na ruwa, kowanne sai a sa maka gora 1. Fitsarin a sa maka gora 1 mai kyau nashi, shi ma nonon raƙumin a sama maka gora 1 shi ma mai kyau ɗin shi. Ina fatan 'yan wasan fahimta. To in ka dawo gida, ga ismullahi azim nan da zaka tasarrufi da shi, wato shine sunan Allah alhaladu, ko kuma afwan ba alhaladu ba, ko ya hamidu, ko alhamidu, ko ya hamidu, ya hamidu, ya hamidu, ya hamidu, zaka tofa shi 62. Shi a nonon raƙumin fa, in ka samo nonon raƙumin dama ka sa shi a gaba, to sai ya karanta ya hamidu tuk, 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 sai ka karanta ya hamidu kafa 62 daidai, 62. In ka gama sai kai tawassuli ka ce, to ya Allah, ya Ubangiji Allah, ina tawassuli, ina kamun kafa, Allah dan albarkacin wannan suna naka na ya hamidu, Allah na yin tasarrufi ne da wannan magani da aka yi min bayaninsa da niyyar magance lalurar ƙoda. Allah ya yardanka da amincinka da luɗufi na shugaba annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin wannan magani. In ka gama kai addu'a ka shafa shi kenan, maganin ƙoda ya haɗu. Ina fatan an fahimta. Shi wannan fitsarin raƙumi ɗin nan da ka samu da safe in ka tashi, kafin ka ci komai ka sha komai, kuma kafin kai magana da kowa, amma ba sharaɗi ba ne in zai baka wahala magana da kowa ɗin, amma dai cin komai ko shan komai ya zamo ka kiyaye wannan dokar. Yau wato sai ka samu wannan fitsarin raƙumin, sai ka samu kofi daban, sai ka zuba wannan fitsarin raƙumin a marfin goran, wannan goran naka kowane iri, to ka cika marfin goran ɗaya ka juye a kofi, ka sake cika marfin goran biyu ka juye a kofi, marfin gora biyu kaɗai ya ishe ka. To sai ka samu ruwa kamar rabin kofi, sai ka zuba akan wannan fitsarin raƙumin ka sirka shi. In ka sirka shi, sai ka karanta wannan sunan ismullahi azim naka na ya hamidu, kafa biyu za ka karanta shi, ya hamidu ya hamidu. Kana karantawa shikenan sai ka ɗauki wannan ruwan fitsarin raƙumi da ka sirka shi nan sai ka kwankwaɗe. To daga baya bai da daɗin shakan, amma ka daure, zai maka flushing, zai hau kan ƙodan naka, zai cire wato tartsatsin sinadaran cututtukan, zai flushing nashi, zai waje da shi gaba ɗaya. To daga baya kuma kana iya cin abincinka da duk abin da zaka ci. To bayan ka yi wannan, da rana sai ka sake kuma ɗiban wannan nonon raƙumin, shi kuma sai ka ɗan bulbule shi haka kaɗan haka a kofi, shi ma sai ka sha. Da daddare ka sake ɗauko wannan fitsarin raƙumin naka irin yadda ka yi na farko, ka samu kofi ka ebo ruwa kamar rabin kofi, sai ka zuba fitsarin raƙumin naka a marfin gora, cikin marfin gora ka juye, ka sake cika marfin gora ka juye, marfin gora biyu, ka sake karanta ya hamidu kafa biyu, kai niyya ka sha. Kaga kenan da safe fitsarin raƙumi, da rana nonon raƙumi, da yamma ko da daddare fitsarin raƙumi. Haka za ka dinga tafiya da su haka har ya ƙare. Ƙarewan shi nan zai iya ɗaukan kamar sati 2 ko kwana 10. Dan Allah dan annabi, in ka gama wannan aikin, ka je ka a gwada ka shin akwai wannan ciwon ƙodan ko babu. Billahi azim la ilaha illa, in dai ciwon ƙodan ne ko na maita ne, wannan sunan Allah alhamidun ba zai bashi ba, ko na tsafi ne ko na menene, Allah zai raba ka da shi. Wannan gashi nan a sauƙaƙe, kuma wallahi maganin ciwon ƙoda sadidan kun fa yaqulu. Saboda haka mun ba ku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ji wannan abin zai iya rubutawa ya ajiye, in yana da matsalan ya je ya yi, in wani na da shi kuma ya taimake shi. Saboda haka duk wanda ya ji wannan sirri da muka bayar kuma yana da buƙatar ya amfani da shi, sharaɗi guda ɗaya, zai biya sadakin wannan sirrin namu da muka bayar da karanta Fatiha 1, Qul huwallahu 3, salatin annabi 3, hadiyya ga shugaba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi. Sannan in yi wannan ya biya sadakin sirrin, mu kuma zai mana hadiyar Fatiha kafa 3, Qul huwallahu kafa 3, hadiyya gare mu. Allah ya ƙara mana dafa'i da jalabi. Kun karɓa? To mun ba ku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga naku masoyinku Sayyidi Rufa'i Yola, Najeriya.